Matambayi baya bata tambaya shi ke gori tambaya ki abin da kake haka tambayi baya bata tambaya shi ke gori tambaya ki abin da kake haka tambayi baya a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Arrahimuna yarhamuhumu rahmanu tabaraka wa ta'ala yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sunana mahadi shehu dan najeriya haifaffan jahar katsina a cikin garin katsina a unguwar da ake cewa kofa sauri Insha Allah ayayin da zaben kananan hukumomi wanda aka ce wai za a yi a jihar Katsina yake tun karuwa yake gabatowa kasa da wata ɗaya mai zuwa ayayin da gangar siyasa ake bugawa mai zaki ayayin da guguwar siyasa ke bugawa ayayin da ake tsotsakonin zaki da kulura ta siyasa ayayin da ake cin aware da fara da kaji na siyasa babu lokacin da ya dace a an karab da mutane a jawo hankulansu a fadada musu a haskaka musu domin su dauki matakai a madogara ta ilimi da wayewa da sanin ya kamata insha Allah kamar yadda ni alƙawari cewa a yayin da zaben nake karatowa za a aiko da sakonni daban-daban sako na yau shine sako zuwa ga dattawan jihar Katsina gaba daya amma in nace dattijo ba dattijan wukari ba in nace dattijo ba na magana ta dattijo mashayi ko dattijo fasiki ko dattijo fajiri ko dattijo maci amana ko dattijo mara kunya ko dattijo mara mutunci ko dattijo mai hadama ko dattijo mai butulci ko dattijo mai girman kai a'a ina magana da dattijan arziki ne wanda ya san Allah ya san matsayin Allah wanda ya san manzo sallallahu alaihi wasallam yake masa salati kuma yake kokarin yi masa da'a wanda ya san ciwon kansa wanda ke gujin yayi abun kunya dan kawai kada ya bar abun kunya ma iyalinsa da zuri'arsa da ƴan uwansa da tsatsansa da kuma jin kunyan mutane da wanda bai jin kunyan mutane bai jin kunyar Allah dan su mutane ana ganin su Allah ba a ganin sa har in baka jin kunya abinda kake gani to abinda ba ka gani ma da wuya ka ji kunyar sa wannan su nake magana da dattawa duk wata ƙasa da duk wani jinsi da duk wata jaha da duk wani gari waɗanda suka rasa dattawan arziki masu wannan alamomin to wannan ƙasa da wannan jaha da wannan gari sun yi asara ba asara kaɗai suka yi ba za su ta ganin abubuwa daban-daban na kunci da firgici da tashin hankali da kaskanci da ci baya saboda bi shi da tijo matsayinsa shine tumatari shine albasa shine tarugu shine manja shine mangyada shine magi shine gishiri a cikin tukunyar da aka dora ta ruwan zahi da niyyayin miya mai dadi shi da tiyo shine ke hango abubuwa inda akasarin mutane samari da ƴan mata ba sa hangowa shi da tiyo shine wanda baya shayin fadan gaskiya kowa ta shafa saboda ya ga shekaran jiya ya gaji yana ganin yau ya taka tudu na wanda mutane da ba su taka ba shi da tijo shine wanda abun duniya bai rufe masa ido saboda ya ga talauci ya ga arziki ya ga yunwa ya ga koshi ya ga wadata ya ga rishin wadata ba abinda bai gani ba abinda bai tsoro shi da tijo shine wanda kwalliyar rayuwa kyalkyalar rayuwa ba sa dauka saboda mi
saboda ya ga lokacin da yake sa riga ta masa kyau an zo lokacin da dukkan riga in ya sa ba ta mai kyau saboda an wuce wannan lokacin shi da tijo shine wanda baya tsoron fadan magana kowa za ta shafa saboda wa yake kallo Allah yake kallo yana da istiqama kawai Allah yake kallo bai kallon kowa sai Allah shi da tijo shine wanda ke gudun yayin abinda za a ce kaico Allah wadare Allah ya tsine to a zaben da za a yi na kana hukun mai zuwa gaba nan gaba aka tsuna wallahi dattawa kuna da rawa mai muhimmanci wanda za ku taka kun dai ga abin da ya faru da kun ga abin da ke faruwa yanzu idan kun gamsu da irin halin da ake ciki yanzu to ba sai ku yi magana ba ku bari a cigaba da abin da ake ciki in ko kun gamsu cewa lalle halin da ake ciki yanzu a jahar Katsina akwai gyara akwai bukata gyara akwai bukatar canji na gaskiya na Allah da Annabi akwai bukatar ankarar akwai bukatar da tsawatar to ku ne ke da miyau da yawu da karfin hali da gogewa ta tsawatawa ku jawo masamari da ƴan mata da masu ƙuri'a hankalin su ku tara hankulan su wuri daya ku ba su tarihi ku gaya musu cewa duk wanda ya ci amana ta mutane duk wanda ya rantsuwa da alkur'ani amma ya zo ya cuta ya ha'inci ya sama da fadi ya yi ƙarya ku gaya mai cewa ku a tarihi ba ku taba ganin wanda ya haka ba ya gama lafiya ku gaya musu cewa ku a rayuwarku kun gansu da yawa sun zama abin tausayi ba sai kun faɗi suna ba ba sai kun ba da misali ba amma da ku gaya musu cewa kun kai shekarun da ba za ku yaudare su kuma za ku gaya musu ƙarya ba ku gaya musu cewa cin amana na da ɗaya daga cikin abin da ke sa mutum ya lalace yaudara da ha'inci da sama da faɗi ba komai bane ba illa mutum ya ba su ƙayyen ka kansa duniya da lahira ku gaya musu cewa abinda ka dasa shi zaka girma ku gaya musu cewa in dai sun damu da halin da suke ciki yanzu to ba magana bace ta tsinuwa ko Allah ya isa duk an wuce wurin nan su je su mallaki katin zabe in sun zo zabe su yi badan takara mai son Allah mai son manzon sa mai shaida ta kirki cikin mutane wallahi su zabe shi duk wanda yake da alaka da cin amana ko ha'inci ko cuta ko yana cikin gwamnati ko wajen gwamnati ko yana alaka da gwamnati wallahi kada a zabe shi in an zabe shi an koma gidan jiya ku gaya musu cewa yadda kaga ana damana ta wuce sanyi yazo rani zafi yazo haka gaba daya da dukiya da mai rike da dukiya da mai rai da mara lafiya da mai lafiya gaba daya duk za a gushe kuma da ma an gushe kenan kuma an gushe za a tashi in an tashi za a yi hisabi in an yi hisabi ayyukan da ka aikata a nan duniya sune za a dora akan sikeli hakkin mutane da ka kwanta akan su zai bi ke ta sani tun daga cikin kabarinka har zuwa ran tashi alkiyama har zuwa ran sakamako har zuwa ran hisabi dattawan jihar Katsina wallahi wannan babbar dama ce kuka samu har ya zama kuna da rai yanzu kuna da lafiya za ku iya magana ku yi ma ƴaƴanku magana ku yi ma matanku magana ku yi ma jikokinku ku yi ma jinsunku ku yi ma makwabtanku ku yi ma abokan hulɗarku ku yi masa magana ta hankali ku jagorance su ku haskaka masu ku ba su shawara ku yi majaha mu addu'a cewa Allah ya zaba mana shugabanni waɗanda ba sa cin amana ba za su ci amana mu ba waɗanda ba za su ha'ince mu ba waɗanda ba za su cuce mu ba waɗanda ba za su sace dukiyar jin mutane ba su bin mutane cikin bala'in talauci diwa da fatara waɗanda ba za su kwashi kayan gwamnati su saida mu junan su ba waɗanda ba za su kwashi dukiyar mutane su kai ƴaƴansu kasashen waje ba waɗanda ba za su ɗauki dukiyar mutane su kai matansu da su kansu asibitocin kasashen waje ba waɗanda ba za su ibi dukiyar mutane su gina gidaje da hotel da university da college da dukiyar mutane a yayin da akasarin asibitocin jiha suka lalace gaba ɗaya da ƙauyuka makarantu suka lalace tarbiyya ta lalace suka maida yara ƴan ƙwaya ƴan shalusho ƴan kafso ƴan baranda siyasa ƴan kalo ƴan aduba lamba ƴan kalare
in kuka yi wannan sai ku ban ma Allah da manzansa su yi sauran in kuka yi wannan fa shi Allah da kansa da yake bai san bayan su da wahala sai ya abinda kuka ki ya turo ku a matsayin wakilan Allah kuka ki to sai Allah yayi da kansa sai ya juyo sai ya dube ku a matsayin da kuka ki aikin Allah ya buku a cikin tashin hankalin rayuwa a lokacin da ya kamata ku ji dadin rayuwa ku cika da imani sai buku a cikin tararrabi na tsoro da tashin hankali da firgici da rashin kana'a da kuma firgici da tsoro ba ku bacci ba ku iya cin abinci ba ku iya shiga mutane saboda kun jingina abinda Allah ya ce ku yi a matsayin ku na dattawa kun biye masan zuciya da kwadayi da hasada da rashin kana'a da mutuwar zuciya Allah sai ya baku da ita ina roƙon dattawan jihar Katsina daga ƙarshe dan girman Allah ku yi wannan aiki in kun yi kan ku kai mu dan shine aikin Allah shine umurnin Allah ku kawar da banna a doran ƙasa ku tabbatar da sunnan Muhammad sallallahu alaihi wasallam a doran ƙasa ku yi umurni aiki na alheri ku yi ku gaya wa mutane su daina aiki na sharri ku gode ku gudanar da alheri da shawara ta alheri kada ku ba da shawara ta yin sharri da aikin sharri da fatan in jiki in kunne ya ji jiki zai dauki izina ya kare kansa in kunne ya ji jiki ya dauki izina to za a yi haihuwa guzuma ya kwance uwa kwance za a yi dama na sani a lokacin dama na sani ba ta da amfani shekaru da dattaku ba za su yi amfani ba a lokacin da suka kawar da kansu daga tabbatar da aiki na alheri a doran ƙasa wa raddallahu allazina kafaru bi gaizihim lam yaranu khairan wa kafallahu almu'minina qital wa kana allahu qawiyyan azizan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa la hawla wa la quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakeel matambayi baya bata tambaya shi ke gori tambaya shi abinda kace haka tambayi baya bata tambaya shi ke